Rayayye, rayayye, rayayye ne Yesu mai cetonmu. Gaskiya, Yesu Almasihu ya mutu, ya tashi, amma yana da rai, yana sama a gurin Uba. Ko ka san wani abin al'ajabi da ya faru a lokacin tashinsa? Kai! Domin a kau da dukan shakka a duniya, domin a tabbatar wa duniya cewa Yesu Almasihu shi ne kaɗai mai ceto. Lokacin da ya tashi, masu tsaro sun tsorata, sun firgita, har suka yi ƙarya suka ce a je a ce almajiransa ne suka sace shi da daddare. Amma kun san abin mamakin? Ba a iya yi wa Yesu ƙarya. Yesu ya zaga dukkan garuruwa da yawa, ya zaga mutane da yawa suka gan shi, da yawa ma har sun taɓa, almajirai ma sun taɓa sun ji, har ya zauna da su na ranaku da yawa. A ƙarshe, Yesu Almasihu ya tashi sama, almajirai duka sun gani. A idonsu ya tashi ya tafi can sama gurin Yesu. Ɗan'uwa, idan har ba ka da ceton Yesu Almasihu, kana buƙata, domin ranan nan da za mu tafi sama, mu sadu da Yesu Almasihu, kai ma ka kasance a ciki. Kada ka bari a baka labari. Biyo mu, domin ranan nan mu tafi tare da kai. Sai mun gan ka.